annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin abin da ya ambata a cikin wasiyoyinsa na karshe-karshe yace ittaqullaha fin nisa. Annabi yace ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Ittaqullaha fin nisa. Annabi yace ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah. Annabi yace dukkan matan da suke gidajen kunnan kun mallake su ne bisa amanar Allah. Matarka in ka cuce ta ba wai ka ci amananta ba, ba wai ka ci amanar babanta ba ne. Annabi ya ce ka ci amanar Allah. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah. Kun mallaki waɗannan mata ne, annabi ya ce bisa amanar Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Sannan farjinsu ya halatta gare ku ne bisa kalmar Allah. Wannan la ilaha illallah ita ce ta ma garanto kake saduwa da matar nan. Inda kai ba musulmi bane ba za ta aure ka. Allah bai yadda ta aure ka. Waɗansu malamai suka ce wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kun halatta farjinsu ne ya halatta gare ku ne bisa kalmar Allah. Allah shi ya shar'anta auren. Ka tuna matan nan ka mallake ta ne bisa dokokin Allah. Jama'a muna fahimta? In da mu yi ta bibiya haka duk abin da za ka yi rayuwa da shi kana kai hannu ciki sai ka ji annabi na ce ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce matsalar. A wani hadisi annabi ya ce ittaqullaha fin nisa. Ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Fa innahunna awanin indakum. Annabi ya ce sai yadda kuka da su. Yadda nake zaune muke tare da ku, idan na ji ina so in koma Kaduna da zama na shirya haka mata na su bi ni ko ba su da kowa a can. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah ku kiyaye su. Idan iyayenta suna nan haka za ta haƙura, in ƙannanta suna nan haka za ta haƙura, in bafaninta suna nan haka za ta haƙura. Duk inda ka kaɗa nan za ta bi ka. Annabi ya ce ittaqullaha fin nisa. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Wani shari'a ne na aure, saɓani suka yi, sai ta zage shi, da ta zage mijinsa ya sake ta, sai ta tafi. Iddanta ya zo karewa sai ta yi nadama, sai ta fara bashi haƙuri don ta haura wata 2 a waje. Yaki duk lokacin da aka mishi magana sai ce ai tun da ta zage shi ba zai iya zama da ita. To sai suka zo suka same ni suka ce ko da a yi mishi nasiha. Sai na karɓi numban wayansa sai na kira shi. Na ce mishi ina so in zo in same ka. Ya ce a malam zan zo ne. Ya zo ya taho da 'ya'yanta guda 2 wadda ta tafi ta bar su gida. Ɗaya ya kai shekara 7, ɗaya ya kai shekara 10. Bayan ya gabatar da dukkan bayanan da ya gabatar yana ta maimaita ta zage shi. Sai na ce mishi wannan yaro da yake jikinka yanzu watansa nawa rabonsa da ya gama mansa. Ya ce mun ya haura watan 2. Na ce to idan zaginka da ta yi kotu aka kai ta, kotu ta mata hukuncin zaginka shine a haramta mata ganin 'ya'yanta na wata 2. An mata hukunci ko ba a mata ba? Ya ce an mata. Ita fa uwa ba yaro karami da yake binta duk inda za ta je ba. Kai da girmanka da gemunka da 'ya'yanka, inda mahaifiyarka za ta yi laifi a ce horon da za a ma mahaifiyarka shine wata 3 kar ta ganka, wallahi an mata horo. Da girmanka a ce horon da za a ma mahaifiyarka ta yi laifi a ce hukuncinta kar ta ganku ko 'ya'yanta wata 3, wallahi an mata hukunci. Bari yaron da ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Duk
inda ta tafi a duniya da shi zai iya zamansa lafiya kalau ko bai ganka ba, amma kai ba zai iya zama da kai bai ganta ba kuma ya zauna lafiya. sai ce mu malam na dawo da ita. Yaron ɗan shekara 10 ko shekara 12 nan wallahi sai ya fashe da kuka, sai ya rike uban yana cewa babu na gode, abba na gode, har ya san an dawo mishi da uwarsa an taimake shi. To amma shi lokacin da yake ɗaukan zafin shi zagin yake kallo, ba zagin kaɗai da ka kalla ba, ka dubi waɗannan yara da ka yanke alaƙar su tsakaninsu da wannan mata. Wannan dalilin yasa aka saukar da ayoyin farko na suratul mujadala.